wannan sanarwa mai matuƙar muhimmanci a gare ku. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwanka na farko nan tasha tamu, ku yi mana subscribing, liking da kuma comment, saboda ta nan ne da zarar mun saki duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa baki ɗaya. Ba ma iya wannan shiri ba, har sauran fina-fina kanil baki ɗaya za ku ga muna iya bakin gwargwaron ƙoƙarinmu, duk don mu ga mun kawo muku duk wani abin da muka tabbatar da zai ilmantar, kuma zai nishaɗantar, kuma zai faɗakantar da masu kallonmu da kuma sauraronmu. Shi yasa muke cewa da in ka san wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu, ku yi mana subscribing, liking da kuma comment, saboda ta nan ne da zarar mun saki duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Kuma ba iya wannan ba, har sauran fina-finan kanil baki ɗaya za ku ga muna iya bakin gwargwaron ƙoƙarinmu, don mu ga mun kawo muku abubuwa masu ilmantarwa kuma masu nishaɗantarwa. Muna ƙara godiya matuƙa ƙwarai da gasken gaske da ƙara ba mu haɗin kai da kuke, na ƙara bibiyanmu da kuke, na ƙara jin duk wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku, a gare mu baki ɗaya. Mun gode da ƙara kasancewar da kuke mana, saboda ta nan ne zarar mun kawo muku duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Mun gode matuƙa ƙwarai, ku ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci kuma a kowane irin yanayi, saboda ta nan ne zarar mun kawo muku duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Mun gode matuƙa ƙwarai da gasken gaske da ƙara kasancewar da kuke mana, na ƙara bibiyanmu da kuma ƙara jin duk wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku, a gare mu. Mun gode matuƙa ƙwarai da ƙara kulawar da kuka ba mu. Mun gode.